Shin jihohi nawa muke da su a arewacin Najeriya? Arewacin Najeriya muna da jihohi 37. 37 a arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya Muna da jihohi 37. To a Najeriya gaba ɗaya ba? A Najeriya gaba ɗaya a taken Najeriya na daga cikin abin da za mu iya yin amfani da shi wajen cewa mutum ya san ƙasarsa. Shin za ka iya kawo mana taken Najeriya? Gwada. Ka yi ƙoƙari ka gwada. National anthem. National anthem. To masha Allah, za ka iya kawo mana tsofaffin shugabannin Najeriya? To kawo mana kamar guda 5. Akwai farko akwai yan aduwa, akwai Yakubu Gawan, akwai Abacha, akwai Shagari, akwai Buhari na da. Masha Allah, mun gode Malam Idris. Ka ci gaba da bibiyar mu a mujallar al'umma ta. Yadda za ka same mu shine ka bude www.al'ummata.com. Iya kawo mana ko karanto mana ko rero mana taken Najeriya? Ya kokari. Dan Najeriya ne kai na gari. Masha Allah, mun gode Malam Abubakar. Wanda in faɗa ma da turanci Senate President. To gaskiya ban san sunan shi. To wani yaya sunan kakakin majalisar wakilai? Kakakin majalisar wakilai. Wanda muke kira speaker ba? Gaskiya shi ma ba wai na san sunansa ba. To yanzu jihohi nawa za ka iya kawo mana su da inda fadar gwamnatinsu take? Misali a Kano, a Kaduna, Jigawa, Dutse, banda waɗannan guda nawa za ka iya kawo mana? To zan iya kawo kamar guda 2. To faɗa mana. Kaga akwai Lagos Ikeja. Ko ba haka ba? Haka ne. Sannan za mu samu Niger ina. Masha Allah. To misali kamar a jihar Bayelsa fa, a ina fadar gwamnatin ta take? Yana Yeneguwa. Masha Allah. In na tambaye ka ya sunan gwamnan Sokoto fa? Gwamnan Sokoto na san sunan shi amma ya ɗan shige mu. Masha Allah Malam Ali ka yi kokari, mun gode. A ci gaba da bibiyan mu a mujallar al'umma ta. Mun gode.